Mun gode Allah da makarantar bokon da Allah ya taimaka mun yi ta. Mun fara ta daga primary school har muka kai matsayin digiri. Na gama digiri na a 2019. Na yi bautan kasa na a Borno. Na gama ta a 2020. Ba wai lallai dun wanda mun makaranta da shi ya samu a kaina sai yanzu na don na gan shi sai ji kunya ba. A kan me? Ni na da lafiya na zan nema kayana. Bari so wani abu na da takura min ko wani ya gani kaman mutumin banza ba. A takaice suna na godiya Jacob Bello. Na ɗau shekara 3 ina na 4 ne yanzu ina wannan sana'a. Mun gode Allah da makarantar bokon da Allah ya taimaka mun yi ta. Mun fara ta daga primary school har muka kai matsayin digiri. Na gama digiri na a 2019. Na yi bautan kasa na a Borno. Na gama ta a 2020. To gaskiya na shiga wannan aiki domin ba na son dangana ga gwamnati, domin a yanayin gwamnati namu yanzu din ba kamar da muka santa da bane. Gwamnatin da ka kai matsayin da na kai na makaranta ka yi ta a takaice dai awar haka dai kana aiki. Amma tun da gwamnati yanzu ya zamana mutane sun yi yawa wanda ba ta iya ba ma kowa aiki, kuma har a makaranta ma za a koya ma sana'a. Ya sa ni na ɗauki wannan kawai ware in yi ta ba sai na jira ran da gwamnati ta ce min gashi ba. Shi ya sa. San ba na jin wannan nauyi. Ba na jin wannan nauyi, aikin ma daɗin ta nake ji hakan da nake yi nan. Domin ina samun yancin kai na yin komi na a lokacin da nake so. Ba na jin wani takura, ba na jin wani komi, daɗin aikin nake ji. Yanzu wanda kawai makaranta kamar akwai wanda ka taɓa haɗuwa watakila ka ɗan ji nauyi ya ganka kana tura mai. A'a ba. Ai Allah ya kowa da nashi abin da ya shirya maka. Ba wai lallai dun wanda mun makaranta da shi ya samu a kaina sai yanzu na don na gan shi sai ji kunya ba. A kan me? Ni na da lafiya na zan nema kayana. Bari so wani abu na da takura min ko wani ya gani kaman mutumin banza ba. Da yawa suna ce min gaskiya ni mutumin mai kwarjini ne domin da sun ga yana wannan aiki. Domin ba su taɓa samani zai wannan aiki ba. Wai domin ana cewa yana makaranta babu, ni wannan duk baya damina. In sun gani ma ba duk abu na sun so su faɗa ma su faɗa, amma ni dai inda nake din dai ya min ne haka kawai. Okay, na kare a Adamawa State University Mobi. Aiki kam muna kan neman aiki, har war haka ma muna kan neman aiki. Aiki kam muna kan neman aiki, kuma mun ba da gaskiya ko ba daɗewa ko ba jumawa, Allah ya nufe mu da aiki ko na gwamnati za mu yi tan Allah yarda. Na karanta BSc na accounting. BSc na accounting na karanta. To ina da iyaye, ina da mama dai yanzu don babana Allah ya mar cikawa shekara 3 da ya wuce. Ina da mata, ina da yara 2. Kuma gaskiya godiya ga Allah, mata ne ta sa ni na fara wannan aiki domin ita ta yin ko da jinnawa. Zaman banza matasa babu da zai taimake mu da shi. Gwara mu fita mu taimaka ma kanmu. A hakan kuma gwamnati ma za ta ji daɗi, za a rage zaman banzan sosai. Shine sakona ga matasa, kar mu yi zaman banza. A fita a nema sana'a, kowa wani irin sana'a ne. Ba lallai sai ka fita kai Achaɓa irin wannan nawa ba. In ka dan samu kowa su keke nafe, in ka samu mai karfin hali wanda zai nema ma keke nafe yana da kyau. In ma taxi ne yana da kyau. Jewa yana ga ko set da ruwa ne a fita a yi shi ba wani abu. Kadan mai albarka ne. Shine. Ba wai lallai sai mun samu da yawa ba. In Allah ya nufe mu da yawa nan, ko ba dare ko ba juma za a samu da yawan nan. Amma kada a yi zaman banza, a rage zaman banza.